Sunana Zuwailat le shau. Sunan ta Amina ta Amini. Shekaran ta 1 da wata 3. Ina kafin ta fara bata cin abinci kuma jikinta ji yayi yakuri. Sannan kuma bata gyara komai. Sai an kwantar sai an tayar. To sai muka zo muka fara an sanka mu suka ba mu sati dede. To kullum muna zuwa idan sati ya kare ina dama muka kuma tana sha. Hatta zo ta fara cin abinci. Ina bata kunun kuma tana cin abinci. To har muka zo muka gama an sanka mu sai suka ce mana mu dawo yau. Ta yanzu komai tana yi da tana zaune ne sai an kwantar sai an tayar. Amma yanzu komai tana yi da ko yadda da mutane ba ta yi. Amma yanzu duk wanda yazo za ta ji kowa zai dauke ta. Kuma tana yawan cin abinci kuma tana shan kamun sosai tana cin abinci kuma yanzu ma da korarrafe ba ta yi amma yanzu tana rarrafe kuma tana fara ta fara dan tafiya TY dan juma mun gode sosai faro mun gode Allah ya saka da alkhairi Allah ya kara girma Lutam mun gode sosai Allah ya saka da alkhairi.